rikon amana. In har kaga kai nasara a rayuwa to ka yi jira. Sai Allah wanda ya samu za ya rasa. In har kaga kai nasara a rayuwa wani za ya rasa. Yau da gobe sai Allah, kai dan adam sai ka gane haka. Allahu wani hikima yau ya ɗauke ma ni'ima, ga wani can kuma za ya ɗaga. Allah shi zai sa ni'ima. Yau da gobe sai Allah, Allah shi ke bayarwa, shi ke rayawa, Allah shi ke ƙarawa. Zan so ku zamo a rayuwa masu yin azama. Yau in ka shanye maɗaci a gobe sai ka shanye zuma. Rayuwa ba ta da tabbas, babu abin da yake ɗorewa. Wahala ko akasinta komai zai iya canzawa. Soyayya jari ce amma ga wanda ya sa haja. Cin amana ba daɗi, duk wanda ya yi ya shiga danja. Ka so a so ka akwai daɗi, kar ka zamo ɗan ba saja. Rayuwa sai da amana, kar da miyo jari hujja. Zaman rayuwa shine gaskiya da rikon amana. In har kaga kai nasara a rayuwa to ka yi jira.